Gata nan kau, tatsuniyar wata mayya. A wani gari an yi wata mayya wadda saboda tsananin maitarta ko tsuntsu baya wucewa ta kusa da gidanta, idan kuwa ganye ya faɗi duk yadda ya kai da jiƙa idan ta taɓa shi sai ya bushe. Mutanen gari suna matuƙar jin tsoronta, a ko'ina ana zancenta, idan ko aka yi haihuwa ba a bari ta ga jariri, duk ko ɗan da aka aika gidanta to ba zai taɓa dawowa ba. Shi ne dalilin da ya sa mutanen gari suke taka tsantsan da 'ya'yanta, ko ɗa baya wucewa ta ƙofar gidanta, hatta dabba babu wani abu da yake giftawa ta gidanta, ita kaɗai take rayuwa da mijinta da kuma 'yarta. 'Yar tata ta kasance kyakkyawar gaske wadda kowa yake matuƙar son ta a garin, sai dai saboda maitar mahaifiyarta babu wanda yake raɓarta. Ita kuwa 'yar bata san cewa mahaifiyarta mayya ba ce, don haka take yin rayuwarta, sai dai tana matuƙar damuwa da yadda mutane suke ɗari-ɗari da su, wanda ita bata san dalili ba. Bata da 'yancin ta shiga cikin mutane, sai a dinga gudunta, mahaifiyarta kuwa ba ma ta shiga. Wannan abu yana matuƙar damun 'yar mayya. Bayan 'yar mayya ta girma ta samu miji ta yi aure, bayan da ta yi aure tsawon shekara ɗaya da yin aurenta, sai Allah ya bata ciki ta haihu. To a al'adarsu idan 'ya ta haihu ta yi 40 a gidan mijinta, takan zo gida domin ta yi yawon 40. A lokacin da ita ma 'yar mayya ɗanta ya girma mai suna Ɗandamariyo, sai ta zo gida domin yin yawon 40. Tana yin sallama mayya ta tarbe ta cikin farin ciki, tana juyawa sai ta gano ɗa a bayan 'yarta. Ɗan ya yi girmansa ga shi kyakkyawa masha Allah. Ai ko mayya ta suɗe baki ta ce, lallai wannan ɗa ya girma, to amma ke me ya kawo ki? Na ga kin ɗebo kaya niƙe-niƙe. Ta ce haba baba, kin manta da cewa idan aka haihu ana zuwa gida a yi yawon 40? To ni ma na yi 40, shi ya sa na zo domin in ga dangi. Mayya ta ce lallai kin yi kyan kai, to shi kenan zo ki je ki zauna. Ai kuwa ta zo ta zauna suka ci gaba da hira da mahaifiyarta, ta dafa abinci ta bata, yayin da ita kuwa take ta kallon wannan jariri da yake ta wasanninsa, amma fa a hannun mahaifiyarsa. Ita dai 'yar tana ta ganin mahaifiyar tana ta ƙarewa ɗan kallo, gani take yi sha'awa yake bata a matsayin jikanta, ashe ita kuwa a ranta ba haka ba ne. Bayan yarinya ta tashi ta zazzaga maƙota, ta yi yawonta na 40 har na tsawon sati ɗaya, mayya kullum tana nan tana ta saƙa ya za a yi ta cinye wannan jika nata. Wata rana wata dabara ta faɗo mata a kan cewa kawai ta aiki 'yarta, amma kar ta bari ta tafi da wannan jariri, ta haka ne kaɗai za ta iya cinye shi. Don haka sai ta ce mata, 'yata 'yar albarka, yau ina so ki je ki ɗebo min ruwa, amma fa a rafin nan mai nisa na bayan gari nake so ki ɗebo, domin ruwan ya fi daɗi. Ta ce to baba, zan je idan shi kika fi so, amma na ga akwai ruwa da yawa a ƙauyen nan, me yasa ba za a ɗebo shi ba sai na bayan gari? Mayya ta ce, ai na gaya miki ya fi daɗi, ina so in yi aiki da shi, ko girki ka yi wannan ruwan ya fi maka daɗi, saboda haka ya kamata ki je ki ɗebo min, yanzu dai ga ɗumame ki fara ci, idan kika ƙoshi sai ki je ki ɗebo. Ta ce to shi kenan baba ba komai. Ta zauna ta ci ɗumame, sannan ta ɗauki yaronta ta shayar da shi, bayan ta tabbatar da ya ƙoshi sai ta kwantar da shi ya kama bacci, sannan ta fito ta ce wa mahaifiyarta, to baba zan tafi, a me zan ɗebo miki ruwan? Sai mayya ta ɗauko kwando ta ce, ga shi, a wannan kwandon za ki ɗebo min ruwa, kada ki sake ki dawo sai kwandon nan ya cika, idan ko bai cika ba to fa kar ki dawo. Ta ce to shi kenan baba, ta ɗau kwandon ta tafi saboda tsananin biyayya, domin ita dai ta san kwando baya riƙe ruwa, amma sai ta tafi saboda ta yi wa babarta biyayya. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like, don hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai har ma da tatsuniyoyi na. Bayan yarinyar ta tafi, tana ta tafiya tana 'yan waƙe-waƙenta irin nasu na mutanen ƙauye, ba tare da fargabar komai a zuciyarta ba. Ita kuwa mayya tana can ta samu tana ta hidima a gidanta, nan da nan ta ɗora tukunya a wuta, ta haɗa wuta mai yawa, sannan ta ɗauko wannan jariri, tana ta waƙa tana mai raye-raye, tana cewa ɗan jikana yau zan cinye ka, ɗan jikana namanka zai yi daɗi, ɗan jikana namanka akwai zaƙi, ɗan jikana yau za ka sha tukunya. Haka tai ta waƙa tana ciccire wa yaron kaya. Bayan ta gama cire masa kaya tsaf,
sannan ta ɗauke shi ta buɗe tukunya wadda ruwa yake ta tafasa, ta tsindima wannan jinjirin, sannan ta maida tukunyar ta rufe, ta dinga babbaka wuta, tana ta waƙe-waƙenta, tana share-share da aikace-aikacen gida. Bayan ta gama aikin gida, ta zo ta daka daddawa, ta daka kayan miya, ta zuba a cikin wannan tukunyar. A lokacin yaron ya riga ya gama daddagewa, namansa ya yi fisis-fisis, namansa ya daddage gabaki ɗaya, don haka tana ta waƙa tana yau zan ci daɗi, naman wannan yaro akwai daɗi, ga maiƙo ga kitse, tana ta waƙarta. Bayan ta gama girkinta, ta yi miyar kuɓewa mai yauƙi. Ita kuwa ‘yarta tana can tana ta ɗiban ruwa a kwando, amma yana tsiyayewa. Haka ta yi ta ɗiban ruwan nan har zuwa magariba. Da ta ga magariba ta yi, wannan kwando ya ƙi cika, sai ta yanke shawarar za ta dawo gida ta faɗa wa mahaifiyarta. Ga shi tana ta tunanin ɗanta a ranta, ba ta san cewa wani hali yake ciki yanzu ba. Duk da tana ganin ya tashi daga bacci har ma ya yi kuka, wataƙila ma ya ƙara yin bacci. Tana ta tunanin ɗan Damariyo. Shikenan da ta yanke shawarar tafiya gida, sai ta ɗauko kwandon ta dawo gida. Tun tana tafiya a hankali har tafiyar ta so ta gagare ta saboda gajiyar da ta yi, ga kuma yunwa da take ji. A haka dai ta zo gida. Tana zuwa gida, mahaifiyarta ta tare ta da murna tana cewa, ya na ga kin daɗe, kuma ya na ga babu ruwan. Ta ce to babu, kwandon nan ya ƙi cika. Ke ma kin san ba a ɗiban ruwa da kwando, amma kika ce in ɗebo, ga shi ruwan kwata-kwata ya ƙi ya tsaya. Sai Mayya ta ce to shikenan, ki yi haƙuri, ai ni na manta ba a ɗiban ruwa a kwando, amma yanzu zo ki zauna. Ta zo ta zauna ta ce, Baba ina ɗana? Ta ce kada ki damu, yana nan yana bacci, yanzu ki zauna ki fara cin abinci, ai tunda ma kika tafi bai tashi ba. Ta ce bai tashi ba Baba, yini guda? Ta ce i bai tashi ba, ai yaron yana son bacci, don haka ke ma ki zo ki fara cin abincinki, tukunna sai ki ɗauko shi. Ai kuwa haka ta zauna ta fara cin abincinta, ga miyar tai matuƙar daɗi. Ta ce Baba wannan wace irin miya kika yi? Ai ko Mayya ta ce ai wannan miya ce irin ta mutanen da, miya ce mai ɗan karen daɗi da ban taɓa yi miki irin ta ba da kina gidan nan. Amma yanzu ai jego kika zo, don haka dole in dinga miki girki mai daɗi. Ke dai ki ci tuwonki. Haka ta dinga cin tuwo, Mayya tana yi mata hira, tana ta mata hira tana ba ta labarai. Idan ta ji ɗan nama sai ta ɗauka ta ƙara tauna ƙashinsa. Haka ta cinye naman miyan nan tsatsaf, ta suɗa hannu ta tashi ta wanke, sannan ta sha ruwa ta ƙoshi ta yi gyatsa. Ta ce to Baba yanzu kam na ƙoshi, ina ɗana yake? A ɗauko min shi ma in ba shi abincinsa. Sai Baba ta ce to dai ɗanki, maganar gaskiya in gaya miki, tuntuni kin cinye abinki, domin da shi ne wannan miya da kike gani. Baki ji miyar ta yi daɗi ba? Ke daga ji kin san naman mutum ne a ciki. Ai ko ‘yan Mayya ta zinduma ihu ta ce, Babu wani irin ɗana, kina nufin ke Mayya ce? Ta ce ƙwarai kuwa ni Mayya ce, kuma yanzu ke ma kin zama Mayya, tunda dai kin ci naman ɗanki. Ke kawai ki kwantar da hankalinki, idan kika koma za ki kuma samun wani ɗan da za ki haifa nan da shekara ɗaya. Ai ko ‘yan Mayya ta dinga kuka tana ihu tana kururuwa tana gaya wa mutane abin da mahaifiyarta ta yi mata. Ta fice da gudu, zaninta a hannu, ta yadda ɗan kwalinta, tana ta yaga kayan jikinta tana ihu. Duk wanda ya gamu da ita sai ta ce, ai mahaifiyata ta cinye ɗana ɗan Damariyo. Wayyo ni ɗan Damariyo, tana ta kuka. Duk inda ta gifta sai ta ce, mahaifiyata ta cinye ɗan Damariyo. Wayyo ni ɗan Damariyo. Shikenan sai wani mutumi ya ganta, ya ce mata ina za ki baiwa Allah ki ta yaga kayan jikinki. Ta fashe da kuka ta ce an cinye ɗana ɗan Damariyo. Ni da kaina na cinye miyar ɗan Damariyo. Mahaifiyata Mayya ta cinye min ɗan Damariyo. Yanzu gidan mijina zan koma in faɗa mai na cinye ɗan Damariyo. Shikenan sai wannan mutumin ya tausaya mata, ya ɗauke ta ya raka ta gidan mijinta. Bayan mijinta ya ji labarin abin da ya faru, ya mata saki uku ya koro ta, ya ce ba zai iya zama da ‘yan Mayya ba, don haka yarinyar nan saboda tashin hankali ta haukace, bata koma gidan mahaukaciya ba.